Malam Arvin shi ba suwami, me yasa kake adame? Ba damuwa bace, bakin ciki ne. Sanadiyar rashin ilimin tattaunawa turanci wani ya sha mari a gaban budurwa wani kuma ya fada aiki a wannan kasar. Turanci ya riga ya zama jigo a cikin kasar Hausawa. Wannan ne ma ya sa wani mutum dan kishin kasa kamata ya samar da wani littafi a domin taimakawa al'umma wannan kalli. A domin sauƙaƙawa al'umma magana da harshen turanci ta bangaren kowace iriyar tattaunawa, shahararren marubucin nan Abdulrashid Sani Isa Gwammaja ya saba muku da wani ƙayataccen littafi mai suna Daily English Conversation. Bi ma'ana rai tattaunawa ta yau da kullum. An rubuta wannan littafi ne domin kowa jama'a turanci ta gajeriyar hanya. Akwai tattaunawa game da yadda ake sayan tikita a tashar jirgin ƙasa, yadda ake tattaunawa a kasuwa, yadda ake ganin likita, da yadda za ku iya magana tsakanin saurayi da budurwa, da kuma yadda ake tambaya idan mutum bai gane inda zai je ba ko ya bata, da yadda ake kiran waya. Akwai tattaunawa mai koyarwa da kuma yadda ake karatun jarrabawa. Tattaunawa akan ma'anar social media, yadda ake amfani da Facebook, WhatsApp, Instagram da kuma yadda ake bude social media, ma'anar Twitter da dai sauran tattaunawa da sun haure guda 30. Na san akwai waɗanda za su iya cewa ta littafi zai kuma iya koyar da ɗan adam, zai koyar mana. For many years ago, I never speak English as I do now, but the help of Daily English Conversation book from the professional writer Abdulrashid Sani Isa Gwammaja, I am now understanding British. Wannan littafin shine hanya mafi sauki a gare mu. Zai taimake mu gwabza da komawa a fagen turanci. Wannan littafi ɗaya ne tafakar da dubu. Za a iya samun wannan littafi mai suna Daily English Conversation a kasuwar Kurmi 'yan littattafai, shagon mai farar ƙasa kusa da makarantar Malam Yalo, namba 575 a Kano, ko a shagon Al-Amin Bookshop, ko kuma a shagon Haske Bookshop, ko kuma ku an tawo kira ta waɗannan lambobi kamar haka: 070 66 33 5965. Lallai ku tabbata kun mallaka. Matsalar tattaunawa turanci ta ƙare, amma fa idan ka mallaki wannan littafin Daily English Conversation shi ne babban makaman yaƙi da harshen turanci. Lambobin tuntuɓar da su ne 070 66 33 5965 ko kuma 080 25 50 35 50. English Conversation, kada ka sake a baka labari, yana nan a kasuwa.